To kaji kenan. Wai don Allah wannan wani irin ganyen shayi? Ai ka ga bawan Allah nan. Tunda muke shan shayi a nan. Ka san kwanaki akwai wani ganyen shayi? Wane ne sirkin a ciki shine koko ita? Ɗane zai auri uwar da babansa shi diyarta yake san aura. Inya daga kallon zaurawa sai kallon 'yan mata. Kuma ka ƙi kai aure tun da kuka da matarka ta lalle a ce kai ba za ka yi aure ba kullum kai kenan gane-gane. Ba girman ka bane wannan. To ai Alhaji Isa ka gane irin matan da mutum ya kamata ya aura ai nan matsalar take. Da Allah mun gaji irin wannan kai kenan ga bazawara ga budurwa amma shekaru tun da matarka kuka rabu ka kasa yin wani aure. Allah ya ma arzikin da za ka yi auren nan kuma Allah ya ma arziki ka yunkura ka yi auren ka wuce wajen nan ko ba haka ba wallahi shine magana. To gaskiyar magana ni dai wannan yarinyar ta yi mu. Dai haka ne me zai hana ka rabu da wannan yarinya? Uwarta tana nan a gida bazawara ce kuma wallahi da farin shi. Dakata wallahi magana ta gaskiya kaga wannan yarinyar to gaskiyar magana ni yarinyar nan ta kwanta mun ai saboda in kuka lura ba yau ta fara wucewa nan ba. Yarinyar tana da hankali tana da kamala da natsuwa. Yarinyar nan ta kwanta mun a rai magana ta gaskiya. Alhaji zan raka ka gidansu. Allah shikenan. Ai na san gidansu. Na san gidansu sunanta ma Jamila. Sunanta Jamila? Kwarai kuwa. Bai tsame wace? Ita ce. Kai ma ka san take? Garin tsamiya nan. Gaya ma. Dan Allah. Allah kuwa. Yawwa. Ka san me nan? Ba wai ita uwa ko yar ba. Ni in dai zai auren wallahi na fi kowa farin ciki. Gaskiya. Saboda kullun abin da muke gaya masa yayin ba wai sai mun zaba mar wacce zai aura ba. Yayin auren mu shine bukatar. Kwantar da hankali. Wannan kallon ya ishe ni wallahi. Ba dai aure bane? Yawwa. In Allah ya yarda ni in dai ka cika min alƙawari. Ka nuna min gidan su wannan yarinya. Na'am. To ina tabbatar maka in ka gaban aure ta ba sai dai in numfashi na ne ya kare. To alƙawari guda ce. Ni kuma zaka ga tukuici. To ku taya ni murna. Yawwa, ku taya ni murna. Godiya nake. Ku taya ni godiya. Lafiya kalau da mutanen gidan. Lafiya su kalau. To masha Allah. Jamila na san zaki mamakin gani na a wurinki. So da yawa ina zaune a inda muka yi hira ina ganin girmamanki lokaci zuwa lokaci. To gaskiya an ce shirin zaune ya fi na tsaye. Wato abin da yake tafa da ni wurinki Jamila. Na yaba da hankalinki da kuma irin kyakkyawan tarbiyyar da kika samu. Wannan shine kwadaitar da ni na ga to ya dace in zo wurinki domin in gabatar da kaina a gare ki. Idan Allah ya sa babu wani wanda kika yi alƙawari da shi to ina da buƙatar za mu auratayya da ki. Aure. Sirikin waye. Abin ya baki mamaki kenan. To bai kamata ki mamaki ba in kika yi duba da irin tarbiyyar da iyayenki suka baki da kuma kamalar da Allah ya baki. Wannan su ne suka kwadaitar da ni yasa na zo gare ki. Ba matsala, na ji bayaninka kuma na fuskanci ka na gane inda ka dosa. Amma kuma ina so ka gane abu ɗaya. A wannan zamanin ko in ce a wannan lokacin da muke ciki. Ba wai yin auren bane ba za ka ga mutane 'yan mata da yawa sai yin aure. A'a kana tunanin me zaka je ka tara a gidan. Maybe ka idan hankalinka ya kwanta amma in ka je sai ka tare da sabanin haka. Na san in ma kana da mata ta haife ni ba zan ma ce baka da mata ba. Ko matarka na san ta haife ni. Gaskiya ne. To Jamila dan wannan ne ki kwantar da hankalinki. Ba dan komai ba yau tsawon shekara 20 kenan rabona da matata.
tun da muka rabu da ita. Kuma ni ma tunanin irin matan da zan aura shi ya hana ni auren har na kai ga wannan lokacin. Sai yanzu da Allah ya sa na ganki kuma zuciyata ta gamsu da irin kyakkyawan tarbiyyar da kika samu. Don haka na kawo kaina gare ki. Amma duk da haka zan baki lokaci domin ki je ki tunani. Wataƙila ko za ki shawara da iyayenmu? In ya so daga baya ina zo in ji hukuncin da kika yanki. Haka ne ba matsala. Insha Allah zan yi tunani akan hakan kuma in na shiga gida zan sanar da yanda muka yi da kai. In kin shiga kya gaida su umma. Ba matsala Rasi. To na gode. Waye sirikin ne? In dai kin tabbatar da ingancin wannan abu, to shi me ake nema a aure ne? Ai da ci da sha da sutura shine aure. Kin gane na? Duk girman na in Allah ya bani miji aure na zan yi. To amma ba zan yi aure ba sai na kau da ke. Haka ne umma. Amma ka yace min rabon shi da aure tsawon shekara 20 kenan. Dama ba wani abu bane ba. Mata hudu fa Allah ya wajabta masa ya aura. To menene? In dai kin yarda da ingancinsa to ba wani abu sai a je a yi bincike a kansa. Kin gane? Ai namiji mace hudu ne. Insha Allah tarbiyyar da kika daura ni akai ba zan canza daga kan ba. Yawwa, to Allah ya miki albarka. Allah kuma ya sanya alkhairi, Allah ya sa ai da mu. Ai haka ake so. Allah ya sa da mu za a yi. Gaskiya abu yayi kyau. Ai a wannan lokacin ka yi odar kayanka su zo gida lafiya. Ai abin a gode wa Allah ne. So Sadiq, Alhaji Salisu zai zo sai a bashi kwantena ɗaya. Su kuma ragowar guda biyan sai a tsantsaka su makota kowa ya samu. Ina fatan ka fahimta. Insha Allah. Sannan akwai kuɗi da kasa jiya. Zan baka su sai ka kai kamfani don mu samu rage. In ya so ragowar lissafin kuma mun je kasuwa mai. A kasuwa lissafi, a gida ma lissafi yanzu ba za a huta ba. Barka da Amma an dawo. A dole ki gaji yan nan. Yaya barka da Yau ba yana cikin shigo ne da a jigashi ne faru. Wallahi momi ke dai bar na gaji ga rana ga yunwa. Sai ka ce wata ta tawa kafa. Allah ya kyauta. To kuɗi ne in ka ba yaro kuɗin makaranta ma sai da ya rika shi sayan kayan zaki. Dole a ji yunwa ba. Ba isa kenan. A yanzu za ta yi wanka ta je ta ci abinci. Abinci na dani. A'a, kafin dai ta yi wankan ta fara cin abinci tukun. To shi kenan. Tashi, kin ji abin da ya yanke wa. Bari ma bari. To, Allah ce ka dai fahimci bayan da ne. Na fahimta insha Allah. Ke kuma na dawo kai. To, in sa na gaba kamar kina bi na bashi. Ba kya son ki ji ana lissafi. Amma daga lokacin da aka ce gashi wannan naki ka sani, wannan naki ba za ki taba cewa a'a mai gida wannan kullun ka rika ba. A ba zan faɗa ba. Da babansa shi diyarta yake san aura. Cakwakiyar ba ta soma ba. Sai an yi auren zami duba sannan mace wane ne sarki. Lafiya kalau. A gajiya. Ai zan fita da duba ban ganki ba, shi kina nan. Ina nan na fito in dan sha iska. Sai duk kenan. Ajiya na ganki ya toilet paper. Lafiya? Mara ce take damuna Sadiq. To fa. Caji ko dai corona ce. Corona. Ta ci gidanku da corona. Wace irin corona? To, Hajiya mana addu'a za mu tafi. To Sadiq. Sadiq na manta. Zauna koma. Ai dole a bada umarni bayan a dawo lafiya ko? Yan Sadiq a kasuwa lissafi, a gida lissafi, sannan da daddare ma ba ku huta. Jiya fa ina jin ku wajen karfe 2 dare kuna ta lissafi. Wai ku ba ku hutawa? Gaskiya ya kamata a huta. Wannan neman kuɗin yayi yawa. Sai ma an mutu ba za a kirkiri sababbi kakar. Saboda haka gaskiya a yi haƙuri neman kuɗin nan yayi yawa.
Gaskiya ne Hajiya, to ya za a yi? Ai komai lokaci ne. Kuma duk abin da aka ce yau gashi an ɗora ka a kai a matsayin amana. To dole kai ta taka tsantsan babu dare babu rana. To shi yasa ke ga duk babu tukata. Da na farantawa da jikin da dai ai duk gida ne. To zan koma. Za ka tafi kasuwa ko? Kanti. To Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Sai mun dawo. To a da lafiya. Saddiku. Agogo sarkin aiki. Ko ku nemo mu cinye. Lafiya kala. Na gajiya. Saddiqa, wato an yi hutu. Shikenan sai ai ta ban gari da yawo ko? Allah sarki wajen Fa'iza? To ai sai ki shiga ciki. Tana ciki, tana ta bacci. Baccin nan nata na asara. Maza tashi ki je ki tashe ta. Amma taron gari. Shiga Allah. Shiga ciki. Jamila, ba wanke-wanken nan. Cakwakiyar ba ta soma ba. Da ki gudu Sara ki karɓo min ragowar kuɗin a tamfata. Umma ke ma kina son ba matan nan bashi. In dai kika bata bashi, na gane ba ta kawowa don karan kanta. Kullum sai an ta bibiyar ta kenan. To ya zan yi da ita Jamila? Matan nan tuntuni muke siye da siyarwa da ita, ya zan yi da ita? Ai ta kusa kai ni bango. Wallahi ta kai ni bango ba zan ƙara bata a tamfa zan kayan mutane siyarwa ba. Akan me? Yanzu da ran nan da naje siyan gurin da nake siyan kaya akan 5,000 sai da na rage kayan ne iya kuɗi na ɗauko sun hana ni saboda su ma bashin da ya karya su yake. Amma bai ba shagon dai da kike siyayya bane ba. Su ne duk akan 5,000 amma Allah da wannan karan dai zan canza wurin siyan kaya. Gaskiya dai ba su kyauta ba. To maza ki zo ki tafi. To Allah zo ki ɗauko bashi wanke-wanken zo ki ɗauki hijabi. Ya kama ki. Dama na ce sai na kama. Wallahi ke barauniya ce. Sata me na maka? Sata tambaya ke? Har abin da yake cikin cikin ki yanzu zan iya faɗa miki. Kenan kai maye ne? A maye? Mayen san ki ba? Ai bala'in sata da kika yi sata ya wuce iyaka. Kin sace zuciyata. Kin sace ranka ta kaf. Babu saura. Kuma sannan abin da yake cikin ki an bana tarin kashi me yake cikin cikin ki. Haka ban dariya. Wannan kallon so na kina min sauran kadan ma an firgice. Yaya? Yanzu ina zaki ji na ga kin bi tsamo tsamo. Wallahi umma ce ta aike ni. To umman ki ko umman mu? To umman. Zan yi raka ki ai. Ni ma dama mu je kawai. Yawwa to raken ba. Kawai amma raki. Ha ba ni ce Allah da sai na gano inda ki. Na hango ki tun daga nesa. Kai, I love you wallahi. Wane ne sirkin a ciki shine koko ita? Ɗani zai auri uwar da babansa shi diyarta yake san aura. Gaskiya ne, da ko waken. Sai dai ko waken suwa. Gaskiya ne. Sirikin waye sirikin ne? Zo mu tafi Alhaji. Alhaji, za a yi abun kunya. Kai ka zo mu. Yala ka tayi nisa. Wallahi za a yi abun kunya. Babu shakka, sai da na shigo na tabbatar da abin da kika faɗa min. Kaya sai wanda ya gani. Kin ga yanzu haka ina ciki. Na zo siyan akwati saboda yawan tafiye-tafiye na. Da rabbana. Ba wahala. La sanda? Dama kai ma kana zuwa AS ɗan dago? Na zuwa mana ke tambayar kwakwan ki te yawa. Kin ga anan AS ɗan dago anan na sai kayan lefe na sai kayan da dan na zawa a mera irin wannan riguna. Ni ba nake wanke kaina. Gaskiya kun yi kyau. Ba da wanne ba ba ko. Ku haɗe mun ku bi za a yi rage a aure mun ku rana ɗaya amma tunda kun yi kyau za ku aure. Da rabbana.
fa wahala. A AS ɗan dago ne za ku sai kaya. Kuna kun gode, muna mun gode. Inda rabbana. Wala. Head office ɗinmu na nan a Kwari 'yan hula yana kallon masallacin Ganduje kusa da gidan mai tangaran. Kar ku manta muna nan a shago na 1 da na 2 a nan gidan Alhaji Taju Kwari 'yan hula. Yawwa 1000 ce babu dole ka hakura. Ko kuma barantinmu da ke kantin Kwari Market sabon ginin Baba Ganduje. Opposite gidan Baba Dan Baffa ko gidan na Baba Badamasi. Inda rabbana. Dai Amarati ce ko Maroko ni ma na hankitawa. Ko ku tuntube mu a lambar waya 070 38579067 081 79640580.